ina masu fama da ƙaiƙayin matsi ko ƙurajen gaba ko yana hana su bacci ko ƙaiƙayi da ruwa, wani ma za ga yana fitar da ruwa kamar kabewa. Ku nemi garin habbatus sauda da man zaitun, sai ka rika shafawa inda yake maka matsin ko ƙurajen da ya fetso miki ko infection. Ko da yana ƙaiƙayi ki daure kar ka susa, za ka yi amfani da shi kamar na sati ɗaya ko kwana 10. Duk da haka kuma har yanzu garin habbatus sauda ka nemi zuma za ki rika sha ko kana sha, wannan ƙurajen Allah suwa da zai mutu, cokali ɗaya da safe ɗaya da yamma. In dai ƙuraje ne na matsi ko na mara ko infection, in Allah suwa da za a rabu da wannan na baku ne, ku yi ƙoƙari kai ma ka yi mana share, ka yi like don wani ya gani ya amfana, saboda da daman ba ka da matsalan wani yana da shi. Allah ya sa mu aljannan baki ɗaya, kuma Allah haɗa mana ladan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.